Dama irin wannan a majalisa musamman ma da muka fito daga zaben shugaban majalisa kuma da an rabar da kwamiti kila ba su samu takamaiman abun da suke so ba. Akwai gunagune dai a ƙasa amma wannan ba sabon abu ba ne, amma ban tsammani ya kai ga cewa lalle ana so a cire shugaban majalisa ba, don ba abun da ya kawo haka, ba wani laifi takamaimai wanda shi shugaban majalisa ya yi wanda zai kawo ga haka. Kenan na fahimce ka akwai wannan magana a ƙasa kenan. Akwai wannan magana a ƙasa, kuma wannan irin magana a ƙasa kullum yana nan ai, sai dai ko zai yi tasiri. Amma su wane ne suke wannan yunkuri? Musamman wayanda muka yi gugurmaya da su, bangaren da muka yi gugurmaya da su. Bangaren Sanata Abdulaziz Yari kenan? A'a, ba gaba ɗaya ba ne. A bangaren Abdulaziz Yari ma wanda sun samu abin da suke so ko kuma suna ga an kyautata musu, ai kaga ba za su shiga cikin wannan plan din ba. Bangaren yan adawa to dama kamar yadda wani daga cikin su ya faɗa ba a yi musu yadda aka saba ba. Dole irin wannan shine zai kawo cece kuce, amma dai muna magana da su. Kamar yanzu akwai gaskiya dan kuskure da aka yi. Akwai wayanda tsofaffin yan majalisa ne wanda zai ya kamata a basu ciyaman shi, suna ji mutum ɗaya ko biyu wanda ba a basu ba. Ko kuma akwai wayanda kuma suna ganin tsofaffi ne wanda ya kamata a basu kwamiti wanda suke so, kuma ba a basu abin da suke so ba, an basu wani abu daban. Akwai kuma zargin da aka ce suna yawa shi shugabancin majalisar na cewa da abin da shugaba Tinubu ya turo kawai wucewa yake yi, ba a tsayawa a tantance abu diddigi kamar yadda ita majalisa ya kamata a ce ta kasance. Babu abun da aka kawo gaban majalisa tukuna yanzu, ba mu fara ba ma aikin cikakke yadda ya kamata. Kuma duk abun da aka kawo gaban majalisa ai da majalisar ne ake yi, kuma ba za a iya ce an zama an shinsata ba sai da haɗin kan wato yan majalisa. Kuma mu ga muna nan insha Allah ba za mu yadda a yi abu wanda bai cancanta ba. To yanzu tunda a matsayinku na jagoran majalisar nan kun tabbatar da cewa akwai masu irin wannan yunkuri, kamar akwai wani kokari da kuke yi haka na zaunawa da su domin a samu maslaha? Akwai kuskuren da aka yi wanda kuma za mu gyara. Kamar yadda na ce maka, akwai wasu 'yan majalisar dattawa wanda tsofaffi ne wanda ana kiransu rankin, su guda 2 ko 3 ne wanda dai ba a yi da su ba, ko wanda ya zo su 3 kuma ba a ba shi ciyaman ba. Kaga bai kamata ba, tunda an ba sababbi ma chairman, to ya kamata. Sa'anan kuma za mu sake duba wato yadda aka rabar da abu, shin kowane bangare sun ba ce an yi dominating din wani bangare ba. Duk wannan za a iya duba a gyara. Muna magana da, kamar ni na yi magana da wayansu a cikinsu, suna korafi ne akan cewa su da suke da experience don dai kawai suna wani jam'iyya ko kuma don ba su yi mu ba a lokacin zaben shugaban majalisa, shi kenan sai a danna su, a hana su ciyaman na kwamiti bayan kuma sun cancanta a basu. To muka ce za a duba abin da ya kamata.